أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم daidai tsakanin wannan fila nan ne sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya daura Sumamatu bin Ussal lokacin da ya baro Yaman ya taho Madina dan ya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Umar ya kirawo shi ya ce ya Rasulullahi ga Sumama yau mun yi babban kamu ya taho mun kama shi Annabi ya taho ya samu Sumamatu bin Ussal ya ce ya Sumama ga ka a hannu ya ce gani ya Rasulullah me ya kawo ka ya ce na baro Yamal na zo Madina don in kashe ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga ka a hannu me za ka ci ya ce to idan aka kashe ni an kashe Sumamatu bin Ussal idan kuma aka yafe mini to zan ce na gode sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu kun kawo mai abinci sai da Umar ya ce ya Rasulullah ya baro kasarsu ya zo ya kashe ka kana tambayar mun bashi abinci Annabi ya ce ku je ku kawo masa abinci sai da Umar ya je biyayya ya kawo Sumama abinci safe rana dare sai da aka kwana uku ana ciyar da shi rana na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja sallah a cikin wannan masallaci sai ya karanta shafin karke na suratu Ali Imran inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab Sumamatu bin Ussal na daure tsakanin wannan fila da wannan fila yace da zaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya sai ya ji kamar an buga masa wata guduma ta imani a cikin zuciyarsa har Annabi ya kammala sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya yafe mishi a sakai aka saki Sumama ya kama hanya zai tafi Makka da ya yi tafiya sai ya waigo ya gaba mai kallonsa da ya yi tafiya sai ya waigo ya gaba mai kallonsa da ya yi tafiya sai ya waigo kawai sai ga Sumama ya yi kwana ya dawo sai labari ya zo sai na Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ga Sumama ya dawo Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama yana zaune ya samu labari sai na Umar ya zare takobinsa akan zai kashe Sumama na zuwa sai ya daura dabbansa a nan wurin ko can wurin bayan ya daure ta ya ijiye takobinsa ya shigo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah bayan ya shi addinin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to dama ina kai yace zai tafi Makka don yin umara sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sumama zaka tafi Makka yace zan tafi dama na zo da niyyar in na kashe ka to zan tafi in yi umara lokacin da kafirai da musulmai kowa na yin umara Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi zan iya zuwa in yi umarar Annabi ya ce za ka iya zuwa kai ya tafi yana talbiya labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak masu makaman yaki suka fito da dukkan wani nau'i na kayan yaki sai da na Sumama ya zare takobansa waya koli yana cewa man arafani faqad arafani wanda duk ya sanni to dama ya riga ya sanni wa man lam ya'rifani fa ana Sumamatu bin Ussal duk wanda bai sanni ba to ni ne Sumama dan Ussal duk mai sha'awan uwar shi ta haifi wani ya ce gani zan tafi yin umara ya zo ya sha gabana mai sha'awan matarsa ta auri wani to gani zan tafi umara ya zo ya sha gabana duk wanda yake sha'awan ƴaƴansa zama marayu gani zan umara ya zo ya sha gabana haka ya gama kirari har ya isa Ka'aba ba a samu wanda ya tare shi ba ya je umararsa kuma ya dawo to waɗannan suna ɗaya daga cikin wurare da tarihin musulunci ba zai manta da su ba Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin ulul albab wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh